A cikin farfajiyar gidan kurkukun za ka ga yara suna cire ciyawa, sannan mai gadinsu yana kaiwa yana komowa. Yancin waɗannan yara ba su wuce shekaru 14 da haihuwa ba. Sautari dai gidajen kurkuku na Najeriya ba a cika yin lale da 'yan jaridu ba, sai dai a wannan karan wani jami'in gidan kurkukun a jihar Ondo da ya nemi duniya ta san irin halin da gidajen kurkuku ke ciki a Najeriya ya kyale ɗaya daga cikin 'yan jaridu na ƙasashen waje. Jami'in ya ce gidan kurkuku ba a yi shi don mutane da yawa ba, amma duk da haka muna karɓa. Definitely, at times majority of them you cannot reject. Ga ɗakuna sun yi kaɗan a gidan kurkukun, za ka ga yara 30 a ɗaki guda, kuma wurin wanka da ba haya guda ne kawai suke rabawa. Yawanci dai yaran suna kwashe lokaci ba sa yin komai sai dara, sannan kuma babu wani wadataccen kayan aiki, kuma akasari ana tuhumar su ne daga laifuffukan sayar da ƙwaya ko sata ko kuma fyaɗe. Jami'in ya ce a wannan gidan kurkuku ko mutum ya gyara halinsa ko kuma ya koyi ƙarin wasu miyagun ɗabi'u. Matasa kan koyi karatu, sannan a wasu lokutan sautari sukan karɓi lakcoci daga jami'ai da masana da aka gayyato domin kawo sauye-sauye a gidajen kurkuku a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.